Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo cikin masallacin shi a garin Madina. Da ya zo cikin wannan masallaci sai ga Abu Huraira. Abu Huraira yana kwance magashiyan, manzon Allah yana ganin shi ya gane cewa yunwa ne ke damun Abu Huraira, saboda shi manzon Allah basirun ne bi sirril ghaibi qabla kiyanihi sallallahu alaihi wasallam. Da manzon Allah ya gan shi sai ya ce ya Abu Huraira, ya ce zo mu je. Sai manzon Allah ya riƙe hannun Abu Huraira, da ya riƙe hannun shi sai ya tafi da Abu Huraira yana jin shi, Abu Huraira yana bin shi a baya. Amma Abu Huraira bai ce ya Rasulullah yunwa nake ji ba, sannan bai ce ya Rasulullah ina za ka kai ni ba, shi dai kawai yayi biyayya, sami'na wa ata'na, yana tabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya rike hannun shi suna tafiya Abu Huraira yana rike da shi, manzon Allah yana rike da Abu Huraira yana bin manzon Allah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da Abu Huraira gidan shi. Da ya zo da Abu Huraira gidan shi, Abu Huraira ya ce ina cikin tsananin yunwa, sai na ga manzon Allah ya fito da wani ƙwaryan nono. Da ya fito da wannan ƙwaryan nonon Abu Huraira ya ce ba zai ishe ni in sha ni kaɗai ba, idan na sha ba zan ƙoshe ni nake so ba. Amma manzon Allah da ya fito da wannan ƙwaryan nono bai ce Abu Huraira ga wannan sha ba, duk da manzon Allah ya san yunwa yake ji. La ilaha illallah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kai Abu Huraira, ina so ka je masallaci, duk wani wanda ka gani a cikin ahlus suffa, a cikin ashabus suffa, ka kira shi ka ce mai ya zo gidana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai je ya kira su. Abu Huraira ya ce dan dai manzon Allah ne ya ce in je, amma da wani ne sai na ce mai ya bani wannan nonon isha saboda na fa bukata. Abu Huraira ya je masallaci, da ya je masallaci sai ya samu ashabus suffa, ya same su suna da yawa wajen su 70, sai ya kira su. Da ya kira su suka biyo shi suka zo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya dauko wannan ƙwaryan nono. Da ya ɗauko wannan ƙwaryan nono sai ya ba ma Abu Huraira, sai ce yanzu ka ɗauki wannan ƙwaryan nonon ka ba ma mutane. La ilaha illallah. Abu Huraira sai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san ina jin yunwa, amma ya ce in ba ma mutane, kuma ina mamaki ya za a yi wannan ƙwaryan nonon ya ishe mu, amma bai san abin mamaki bane zai faru daga cikin mu'jizozin shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da ya karɓi wannan ƙwaryan nono sai ba ma mutum na farko, ya ba ma mutum na biyu, ya ba ma mutum na uku, duka yana ba su. Abin mamaki shine wannan nonon bai ragu daga cikin ƙwaryan nan ba, yanda manzon Allah ya bashi kamar ma ƙaro yayi sallallahu alaihi wasallam. Sai dinga bin su yana ba su dukansu suna sha, har sai da ya zo kan mutum na ƙarshe daga cikin wannan mutane 70 din, wannan nono bai ƙare ba. Sai manzon Allah ya ce yanzu ya Abu Huraira sha, ishrab ya Abu Huraira, ka sha ya kai Abu Huraira. Sai Abu Huraira ya ɗauki wannan ƙwaryan nono ya fara sha, ya sha wannan nono har sai da ya ji ya ƙoshi. Manzon Allah sai ya ce ka ƙara sha ya kai Abu Huraira. Abu Huraira sai ya sha, manzon Allah ya ce ƙara ya kai Abu Huraira, har sai da ya ji wannan nono ya ishe shi babu inda zai iya sawa. Sai ya ce ya Rasulullah na ƙoshi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to ba ni wannan. Sai ya karɓa. Manzon Allah da ya karɓi wannan ƙwaryan nono da ya sha, yana sha sai wannan ƙwaryan nono ta ƙare, saboda wanda yake da mu'jizan yanzu mu'jizan ta dawo hannun shi. Da bata dawo hannun shi ba, wannan ƙwaryan nonon ba za ta taɓa ƙarewa ba sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. Sai manzon Allah ya karɓa wannan ƙwaryan nono, yana karɓan wannan ƙwaryan nono da ya sha sai wannan ƙwaryan nono ta ƙare. Abu Huraira ya ce na ga abin mamakin da ban taɓa gani ba. Wannan yana daga cikin mu'jizozin shugaban halitta, mu'jizozin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara ma manzon Allah tsira da kuma aminci. Allahumma barik.